Akwai ƙalubale mai yawa a tsarin tafiyar da shugabanci da siyasa na Najeriya. Dole ne kuma a dinga kasancewa cikin munanan matsaloli a siyasance. Dalili shi ne, maimakon a yi amfani da matasa wurin samar da ingantaccen shugabanci, sai ana amfani da matasa wajen bangan siyasa da daba da sa su abubuwa da ba su kayan maye. Ƙalubale a siyasa dole ne, kuma duk lokacin da baka shirya a ƙalubalance ka ba, duk lokacin da baka shirya a maka sharri, duk lokacin da baka shirya a tozarta ka, a ƙirƙiro labarin ƙarya a manna maka ba, duk lokacin da baka shirya amininka wanda ka yarda da shi ka ba shi gudun zama ka taimaki rayuwarsa ya ci amananka ba, duk lokacin da baka shirya a ƙirƙiro maka sharri abin da baka san shi ba a Najeriya, kenan baka shirya siyasa. Shi yasa wasu suka ɗauke ta siyasa wasa wacce take mara tsafta a Najeriya. Maimakon a ɗauke ta siyasa wasa ce ta gyara. Siyasa wani al'amari ne jigo wanda yake addini na jikin shi, al'ada na jikin shi, tsarin tafiyar da rayuwa da cigaban gwamnati na tare da shi. A'a, sai aka ɗauki siyasan shine cin amana. Siyasan shine bayan na yarda da kai, ka yi amfani da wannan yardan ka zambace ni, ka ha'ince ni, ka ɓata min suna, ka ƙirƙiro labari wanda bai da tushe bai da ma'ana, ka manna min a gurin wanda suka yarda da ni suke ganin daraja na da mutunci. Wannan shi kaɗai ne hanyar da za ka samu biyan buƙatanka. Ci gaban rayuwa, ƙaddara ka zama wane kar ka zama wane yana hannun Allah ne, ba yana hannun ɗan adam ba ne. Duk lokacin da ka tashi a siyasa, kada ka yi tunanin ɗan adam ya isa ya baka, ka yi tunanin Allah ne yake baka, ka yi tunanin amanar da ka ɗauka na talakawa ka cika musu wani alƙawarin, ka yi tunanin mabiyanka wanda suka yarda da kai kake faɗa suke yarda da kai suka amince da kai ka cika musu alƙawarinsu, ka yi tunanin irin yadda kuka yi gwagwarmaya tare da abokan gwagwarmayarka, kada ka ɓata musu suna, kada ka ha'ince su, kada ka ci amanansu, domin cin amanan zai maka amfani ne na ɗan lokaci, ɗan taƙi, ɗan kaɗan, amma babban matsayi da kake nema a rayuwa gobenka ta yi kyau ba zai taɓa yi ba. Dalili kai ma za ka yi ta haɗuwa da wanda su yi ta cin amananka kuma sai an kai ka ƙasa. Saboda hanyar da ka bi kenan ka je gurin da ka je. Saboda haka ta hanyar za ka bi ka sauka. Idan ku ka riƙe mutunci da daraja, ka ɗauki saɓani wani abu ne na ɗan lokaci wanda za a daidaita, ka ɗauki cewa ita rayuwar abu ce mai iyaka, duk abin da ya sama wata ran zai dawo ƙasa. To ba ka da lokacin da za ka ɓata wurin yin wurin tozarta ɗan uwanka, ci mai amana, ci mai mutunci, yi masa ƙazafi, babu wannan lokacin. Mu ɗauki siyasa a matsayin abu ce mai tsafta, mu ɗauki siyasa a matsayin wani al'amari ne wani jigo ne, addinin mu na jiki, al'adar mu na jiki, sannan ci gaban rayuwar mu yana jikinta. Amma idan muka ɗauke ta cewa sai ka ci amana, sai ka yaudara, sai ka yi munafinci, sai ka ɓata wani, sannan kai za ka samu biyan buƙatanka, to fa muna ɗinki ne muna kuma warware shi da kawunan mu. Muna fatan shugabanni na gari ne ko muna ƙara lalacewa, muna kuma ƙara lalata shugabannin. Saboda haka mu fara gyara daga kawunan mu. Ni matashi ne kuma na yarda cewa zan gyara, sannan na yarda cewa duk inda Allah ya ɗauke ni kai ne a cikin siyasa, zan kare mutuncina, zan kuma kare mutuncin wanda nake tare da su. To ta wannan hanyar ne kaɗai za mu iya samun gyara da nutsuwa a zukatanmu a cikin siyasar Najeriya da kuma arewacin Najeriya. Mu farka arewa.